wallahi baba duk club din da ka sani duniya ko wallahi baba kuma fasa ba fasa ba yake ne tunda ma ne ki yamma ba ku kuma da hankali wallahi ka zama ustaz ka nemi na kanka shirya Salamu alaikum. Malaman ka rahuta. Da Allah tambaya ne ka so in muku da Allah ku faɗa mai yadda aka magana da kurma. Wala akwai wani ɗan iskan kurma da nika biya kuɗi amma na kasa yadda zai mai magana a shi kuɗi na ba iya magana da kurma ba. ka gane ba shi haka biyu ne ko Ƙwarai. in ka zo inda shi in za ka in ya baka in za ka yi mai godiya in ka san ba a wuce ba a yi godiya Ƙwarai ko in za ka yi mai godiya da kunne kenan. Na gode ƙwarai kenan ba ku da collect my money to kurma. Na gode yawa. Nine. Ya jiya, wala ya jiya. Yawwa.